Ma'abotan fina-finan Indiya Hausa na fassara wannan fim wato bincike takun ƙarshe ya ƙaraso shagonmu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗaura insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu wato bincike takun ƙarshe na san kun kalli na farkon shi kun kalli na biyun shi to na ukun shi Allah ya yi ya ƙaraso shagonmu na Telegram kawai abin da za ka in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayan domin gaskiya dama na san kun kalli na ɗayan na biyun domin fim ɗin ya yi matuƙar kyau in dai ka kalle shi dole na san kana so ka kalli na ukun shi to yau dai Allah ya yi ya ƙaraso shagonmu na Telegram kawai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya domin samun sauran ƙarin bayani a gurinmu ta yadda za ka yi ka samu fim ɗinka cikin farashi mai sauƙi kawai dai abin da za ka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka same mu sannan ba a iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban in dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurinmu ko da ko na wani kamfani ne sa'annan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zo isa gare ku sannan isa ga sauran mabukata mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku